Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutane na wannan gari ko kuma in ce mutanen da suke kallon mu a cikin wannan bidiyo namu. Muna tallatar muku da wani abinci ne ingantacce wanda ya samu zama a cikin garin Bajoga. To ƴan uwa na matafiya kuma ba barku a baya ba. Wani abinci ne mai ɗanɗano da in ka ci sai ka san ka ci. Zaka ba da labari ko a nan ko a can. Haɗuwan mu da kai fatan alkhairi. Ga tarban baki kaman ba gobe. Hajiyawa mun gaishe ki. Kuma mutane da suke cikin wannan gari namu na Bajoga ko kuma in ce Funakayi local government Gombe state area. Da Allah muna musu maraba da zuwa, sannan kuma muna so su garziyo su zo wannan hotel namu mai suna Hawa Restaurants Bajoga su zo domin su ci abinci. Idan sun ji ɗanɗanon abincin nan na tabbata gobe ya su dawo. Abun da ya saka ni na saka yasa na jo nake faɗan wani abu bana daga cikin masu aiki na wannan shago ko kuma ce hotel din, amma saboda daɗi da ɗanɗanon da na ci na wannan abincin yanzu haka gobe zan je, amma idan na je baran ci abincin kowane hotel ba, sai na dawo cikin garin Bajoga zan shiga cikin hotel Hawa Restaurants in ci abinci na, sannan in sha ruwa yadda nake so, sannan kuma an iya tarban baki yadda ya kamata.